Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu. A yau bidiyon mu da yardar Allah zai koya mana yadda mutum zai rage shan data a wayarsa a WhatsApp da kaso kusan 70 ko 75. Sannan kuma mutane da yawa suna fama da wata matsala wanda mutum ba tare da saninsa ba kawai sai dai ga fotuna marasa kyau ko kuma bidiyo marasa kyau wanda bai dace wani ya gani a wayarsa ba. To in ka bi mu har ƙarshen bidiyon mu insha Allah za ka ga yadda za ka magance wannan matsalar gaba ɗaya. Mu je mu fara. To da farko yadda ake rage shan data a waya shine da farko za ka fara buɗe wayanka ka shiga cikin WhatsApp. Da ya buɗe daga can gefe za ka ga wasu ɗan ɗigo guda uku daga gefen ka na dama, sai ka zaɓe su. Idan ka zaɓe su zai buɗe maka fuska kamar haka. Sai ka zo ka buɗe, sai ka duba setting gashi can daga ƙasa. Idan ka zaɓe shi sai ka zo ka zaɓi zaɓi na huɗu shine data and user storage. Sai ka zaɓe shi. To idan ya buɗe zai buɗe ma fuska kamar haka. To gashi nan da farko za ka ga when using mobile data. To idan ka buɗe shi za ka gansu gaba ɗayansu suna da makin. To da zarar ka gansu haka to kawai sai ka zo ka cire ɗaya bayan ɗaya, duk sai ka cire su. To kawai sai ka danna OK. Da ka danna OK to duk wani hoto da aka turo ta inbox naka ko kuma ta group to ba zai yi downloading kai tsaye ba, ko kuma video ko document dukka sai idan kai ne kai niyyar yin downloading ɗinsu. To kaga ta haka ne za ka rage yadda datan ka take tafiya sosai da sosai. Haka kuma da wanda suke amfani da wifi za su ga inda aka rubuta when connected on wifi. Daga ƙasan shi ma za su ga rubuta all media. Kenan duk wani abu da ya zo zai yi downloading da kansa ba tare da kai ba. Sai ka shiga, za ka gansu gaba ɗaya suna da makin, sai ka cire su ɗaya bayan ɗaya. In ka gama sai ka danna OK. To kaga daga nan wajen sai dai in kai ne ka sauke hoto ko ka sauke bidiyo ko ka sauke audio. Daga nan duk irin waɗannan matsalolin da ake gudu insha Allah ka kauce musu. Wassalamu alaikum.